Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin bidiyon mu na ɗan kwanakin nan kaman shekaran jiya zan iya cewa akwai bidiyo da muka yi akan bayani akan wasu wayoyi da za a sake, wasu daga cikin su ma an sake. So a cikin wannan bidiyo mun yi bayani akan za a saki Tecno Camon 16 sorry, za a saki Tecno Camon 16 a matsayin kamar nan da wata biyu ne ko uku ne magana akai. So wancan magana akwai kuskure a ciki. So maganar da ake ciki yanzu haka an saki Tecno Camon 16 jiya da dare karfe 8 na dare aka yi mana launching nata, wanda launching nata da aka yi an yi shi online ne dalili na yanayi da duniya take ciki yanzu na matsala ta coronavirus. So wannan an yi launching na wannan waya online. Mutane da yawa na tabbata ta kila daga cikin ku sun ga wannan bidiyo in kaman zan ce an yi live session a YouTube da kuma sauran wayansu platform da ake abubuwa na bidiyo a cikin su. So Camon 16 yana daga cikin wayoyi da Tecno suka yi kokari a gaskiya, so zan iya ce sun yi kokari iya matukar kokari. So a cikin wannan bidiyo dan a gurguje ne kawai za a dan muku nuna muku waya, sannan muku highlighting na wayansu features irin storage da sauransu. Asalin bidiyo za ta yi bayani akan wayar tana zuwa nan ba da jimawa ba, muna gama tara bayanai akan waya kamin nan a zo muku bidiyo akan ta. A gaskiya akwai abubuwan burgewa a cikin wannan waya. Misali daga yadda kaga aka ajiye kyamarar wayar ta baya, sannan yanayi da wayar take caji cikin sauri. A takaice wannan waya zaka iya cajin ta a tsakanin awa daya daga 0% zuwa 100% nata. Haka ake tsammani saboda akwai 33 fast watch charger akan wannan waya, kamar da yadda yake kan Infinix 08 da muka kalla a bidiyon baya. Zaka ga wata yar rubutu ta fito a sama, in kana so sai ka je ka ga bidiyon Infinix inda muka yi. So wannan waya yana da wayansu abubuwa da Tecno ba su taba yi kan wayar su ba. Misali shi 33 fast watch charger sannan kuma USB type C ne, sannan kuma gaba daya abin da ya karkata da kuma abubuwa da suka fi kyau akan wannan waya zan iya ce misali camera department ne. So camera wannan waya a gaskiya ba laifi, sannan Tecno sun yi claims da yawa akan camera wannan waya. Misali yana daukan video mai girman 4K, sannan kuma akwai resolution masu kyau daban-daban, yanayi na daukan hoto daban-daban a cikin wannan waya. Sannan kuma akwai irin slow motion da sauransu wajen daukan video. Zaka ga video zaka iya sa mata slow motion mai kyau, kuma bidiyon ka ta fita quality. Sannan kuma akwai video bokeh. Mana video bokeh a Tecno shine mana kamar idan ka dauki hoto wanda muke kiran shi portrait, zaka ga bayan hoto yayi blowing. So a wannan waya ita ma an saka wannan abu a cikin bidiyo, ba ma iya hoto ba. Na tabbata wayoyi da yawa ba su da wannan abu a cikin wayoyi da zan iya faɗa. Samsung ne wataƙila suke da irin shi live focus wanda ko a cikin bidiyo zaka yi. So wannan in yana da kyau a gaskiya, zaka iya dauka, zaka iya aiki da shi a matsayin shi na haka, kuma ka dauki bidiyo ba tare da ka fitar da abin da yake bayan ka ba. Background naka zaka iya boye shi. A gaskiya wannan feature ya burge ni. Daga cikin abubuwan da suka burge ni a cikin wannan waya, abu na farko shine wannan charger da ai cikin wannan waya, sannan kuma video bokeh da yake kanta, da kuma har ma shi slow motion. So kyamarar gaba ma ba a barta a baya ba, kyamarori ne har guda biyu a gaban wannan waya. Dukkansu suna da girman da keep 4K, da sai daukan video 4K. Sannan kuma batir na wannan waya ba mai girma ba, 4500 mAh ne. Sannan kuma yana zuwa da storage 500 sannan kuma yana zuwa da storage 128 gig da kuma RAM mai girman 8 gig. So wannan waya idan ban manta ba, kamar yadda kullun Tecno suke wayoyin su ne, aka fitar da Tecno Camon, misali kamar Tecno Camon 15, akwai Tecno Camon 15 Premier, akwai Tecno Camon 15 Pro ko wani makamanci haka. So wannan wanda muke bayani akai Tecno Camon 15 Premier kenan. So watakila akwai Pro version ko kuma normal Tecno Camon 15 wanda zaka samu babu features da ya kai wannan in. So amma wannan shine babba daga cikin Tecno Camon in kenan, mai girman storage mai 128 gig, sannan kuma mai RAM 8 gig da kuma kyamara mai guda 4 a baya. To dukansu a cikin bidiyo za mu yi na gaba wanda za a yi bayani, cikakken bayani a cikin wannan bidiyo. Za mu yi bayanin komai da komai da ya kamata ku sani akan wannan waya. Muna gama tara bayanai akan shi za a sa muku. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma za ku saya ku jira mu yi bidiyo na gaba wanda za mu yi cikakken bayani akan shi wannan waya Tecno Camon 16 Premier. Kada ka manta, sunana Muhammad a cikin wannan channel na Techie Abba. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Nagode.